cika buri na zuciya. Sanki shi ne farin ciki na har nishadi na zuciya. Ni da abin miliyan 100 gwanda a bani gimbiya. Wata rana ka gan shi babba, in dai a san ki ne, in bar ki na je ba zan iya ba. Ko da jikin ki dai corona na nan ba zan guje ba. Ciwo na san ki ne ya mamaye ni, ki zo ki tarba. Kaifi idan na so ne ba za na bar ki ki je gurin ba. Na yoci kyakkyawa abar yabo na cikin yan mata kin yoci, wanda ma za ya takura ki a dole ne za ya sha ice. Na yi godiya ga Allah ya bani ki